الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته wannan shine darasi na 111 a karatu da muke gabatarwa littafin al-hujjatu fi bayan al-mahajja fi sharhi at-tauhid wa mazhabi ahli sunnah littafin al-imam isma'il bin muhammad at-taymi Allah madaukake masa rahma darasinmu na yau yana dauke da bayani akan wahayi ga manzon Allah za mu ci gaba ne a mujallar na farko shafi na 169 a ɗaya littafin kuma shafi na 201 insha Allah yace faslun fi dhikri ibtida'il wahyi wannan babi yana dauke da bayani game da farkon saukan wahayi wa sifatihi da sifarsa wato sifar wahayi din wa annahu unzila alayhi kuma cewa an saukar da wahayi ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa lahu 40 sana a lokacin yana da shekaru 40 yayi babi musamman saboda bayani game da siffar wahayi ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhbarana Ahmad bin Ali bin al-Husayn bi Baghdad yace Ahmad bin Ali bin al-Husayn ya ba su labari a garin Baghdad حدثنا هبة الله بن الحسن اللالكائي الحافظ هناك شيء الحافظ أنا نفهم مثلا حديث من زعم الله أخبرنا عبيد الله بن أحمد أخبرنا الحسين بن إسماعيل حدثنا يعقوب الدورقي حدثنا روح بن عبادة حدثنا هشام da ya kawo nan sai ya canza isnadi shine ma'anar harfin ha'un da ya saka a wurin wato hawwala al-isnad ya sake kawo isnadi na biyu wato wannan hadisin ya iso gare shi ta hanyoyi guda biyu kenan qala hibatullah wato hibatullah ibn al-hasan al-hafiz har yanzu يتي وأخبرنا محمد بن الحسين الفارسي كما محمد بن الحسين الفارسي يبام لابار وانا حديثي
أخبرنا أبو مروان شين عبد الله بن مالك بن شازان الجلاب بمكة فتو أنكرن تدسوانا حديثي أغار مكة حدثنا محمد بن إسماعيل الصائغ حدثنا روح بن عبادة هل ينزل يا ساكي داوة كشيوانا مالمي روح بن عبادة إسنادي بيوتون سنساكي هديوة حدثنا هشام بن حسان عن إكرمة عن ابن عباس ينزل يا إسد حديثا فتو حديثنا عبد الله بن عباس صحابي من زمان الله دي. رضي الله عنه الله يكرم مسيردا قال عبد الله بن عباس يجي بوئث رسول الله أن أيكي منزون الله وتؤنبا والنبي منزنشي وهو ابن أربعين سنة ألوك تشند أكبا النبي أنبشي منزنشي ينا دشيكرو أربعين ينا دنشيكرو أربعين الله مدوك كيباشي منزنشي فمكث بمكة سيزون أجر مكة ثلاث عشرة سنة شكروا قوم شاؤكو يوحى إليه أنا وهي قريشي ثم أمر بالهجرة سأنا أكمس أمرني دين هجرة فهاجر عشر سنين سي هجرة يزون شكرا قوم أجر مدينة ومات النبي صلى الله عليه وسلم يرسو وهو ابن ثلاث وستين سنة ينا دن شكرو ستين دا أكو وانا حديث ينا صحيح البخاري كما دين ذاك غني تعليق شين حديثنا دبو أكو دلي ترى دبيو كما ينا صحيح مسلم باب كم أقام النبي بمكة والمدينة شكرونا والنبي صلى الله عليه وسلم جاي أجر مكة شكرونا وياي أجر مدينة الإمام مسلم ياي بابي أكان هكا يكاو حديثي ندبو بيودة داري أكود همسن توزاك دوكا وانا يتشي كدير رواية عبد الله بن عباس باب شكا كسكوليني بند عبد الله بن عباس يكارن تدمو أولنا حديثي الله تبارك وتعالى يا با والنبي منزنشي ألوك تشند منزن الله يكن شكرو أربعين bayan ya samu manzanci annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a garin makka tsawon shekara 13 yana samu wahayi daga wajen Allah daga nan aka yi wa annabi umurni yayi hijira zuwa madina a garin madina ya shekara 10 to kaga in ka dauki 40 ga 13 ga 10 zaka samu lissafin shekarun sa 63 a lokacin da Allah madaukake ya karbi ransa sallallahu alaihi wa alihi wasallam amma ba wannan kadai ce riwaya ta Abdullah ibn Abbas ba kamar yanda Ibn Abdul Barr yake fada a kitabut tamhid yace al ikhtilaf ala ibn Abbas fi hadha qawiyun riwayoyi da aka samu daga Abdullah ibn Abbas suna da yawa riwayoyin daban-daban ne akwai riwaya da aka samu daga Yusuf bin Mihran an ibn Abbas anna rasulullah tuwfiya wa huwa ibn 65 Abdullahi ibn Abbas yace manzon Allah ya rasu yana da shekaru 65 kaga wannan riwaya sai ta bambanta da wannan kuma duk shi kadai ya ruwaito hadisin amma wannan kalma ba a same ta daga wani sahabi ba in ba shi ba Abdullahi ibn Abbas shine yake cewa Allah ya karbi ran Annabi Muhammad yana da shekaru 65 a duniya wannan riwaya tana al-Musnadul Imam Ahmad domin haka akwai riwayoyi daban-daban da aka samu kuma ba shi kadai bane ya bada labarin yawan shekarun manzon Allah ba shi kadai bane na muna da labarai waɗanda suka inganta daga sahabban manzon Allah mutum hudu da farko dai wannan riwaya ta Abdullah ibn Abbas ingantacciya ce saboda tana sahihul bukhari da kuma sahihu muslim riwayar da shi mai littafin nan ya kawo sannan na biyu akwai hadisin al-Imam al-Bukhari shi kadai lam yukharrijhu muslimun al-Imam Muslim bai ruwaito wannan hadisin ba al-Imam al-Bukhari shi kadai ya ruwaito wannan hadisi ta hanyar Abu Salama
تهنير أبو سلمة يارن عبد الرحمن بن عوف الله يكرمه مسيرده عن عائشة وابن عباس أبو سلمة يارن عبد الرحمن بن عوف يكربو حديثي دقى عائشة دكما عبد الله بن عباس كاغسو بيو صحابيني أن رسول الله مكث بمكة 10 سنين أولنا رواية دا عبد الله بن عباس دا عائشة سكتي من زون الله يزون أجر مكة شكرا غومني kaga wannan riwaya ta babbata da wacce muka karanta ya zauna a makka shekara 10 yanzilu alaihi alquran ayoyin alqurani suna saukowa gare shi wa bil madinati 10 lokacin da manzon Allah ya hijira ya dawo madina nan ma sai shekara 10 to idan ka hada lissafin ga 40 ga 10 10 ya zama shekaru 60 kenan manzon Allah ya rayuwar sa wannan riwaya tana sahihul bukhari amma al-imam muslim bai ruwaito ta ba to sannan akwai riwayar da ta zo a sahihul bukhari da muslim riwayar aisha Allah ya kara mata yarda aisha tana cewa tuwfiya rasulullah manzon Allah ya rasu wa huwa ibnu 63 sana yana da shekara 63 an samu wannan riwayar daga aisha kuma riwayar tana sahihul bukhari tana sahihu muslim kaga riwaya biyu kenan daga Aisha wancan riwaya da take nuna cewa shekara 60 ga kuma riwaya da take nuna shekara 63 to sannan akwai riwaya kuma nata da take cewa tadhakara rasulullah wa abu bakarin miladahuma indi akwai lokacin manzon Allah da shi da sayyiduna abubakar sayyiduna abubakar shine mahaifinta da annabi sallallahu alaihi wasallam da sayyiduna abubakar suka zauna a gidan aisha suna bitar haihuwansu suna tattauna shekarunsu da manzon Allah da sayyiduna abubakar saboda aminan juna ne annabi sallallahu alaihi wasallam da mahaifinta sayyiduna abubakar suna gidanta suna tattauna abin da ya shafi haihuwarsu fa kana rasulullah shine tace sai ya kasance ashe dai shi manzon Allah akbar min abi bakarin ya girma sayyiduna abubakar sai aisha ta gane ashe dai babanta bai kai manzon Allah yawan shekaru ba ta wannan tattaunawa da suke yi shine sai ta ce fatuwfiya rasulullah manzon Allah ya rasu wa huwa ibnu 63 yana da shekaru 63 wa tuwfiya abubakarin ba'dahu kuma sayyiduna abubakar shi ma ya rasu a bayan rasuwar manzon Allah wa huwa ibnu 63 shi ma yana dan shekara 63 da manzon Allah da sayyiduna abubakar kowannen su ya rasu yana da shekara 63 kaga riwaya ta zo kashi biyu kenan ga riwaya da ta kawo da ita da Abdullahi bin Abbas wanda Abu Salama yaron Abdurrahman bin Auf ya ruwaito daga gare su wanda yake nuna shekarun manzon Allah 60 ne a lokacin da Allah ya karbi rayuwarsa kusan dan ga riwayar da ta tabbatar manzon Allah shekara 63 yayi shi ma Abdullah ibn Abbas kaga an samu riwaya kashi uku manzon Allah ya shekara 60 Allah ya karbi ransa manzon Allah ya shekara 63 Allah ya karbi ransa manzon Allah ya shekara 65 Allah ya karbi ransa amma wanne ne aka kawo a littafin nan na 63 da yake malamin yana da hikima baya son ya gwara kawunan mu saboda haka sai ya kai tsaye ya tafi ga riwaya mafi inganci to kaga mun samu labarin sahabban manzon Allah kashi biyu ga Abdullah bin Abbas ga kuma Aisha matarsa Allah ya kara musu yarda na ukun su shine Anas bin Malik Anas bin Malik ya zauna da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda haka babu shakka yana da ilimi yana da masaniya game da rayuwar manzon Allah shi ma ya bada labari annahu yaqul kana rasulullah laysa bitawilil ba'ini yace manzon Allah ba dogo bane sosai wala bil qasir kuma shi manzon Allah ba gajere bane yana ba mu labari walaysa bil abyad al amhaqi kuma shi manzon Allah ba fari ne kalba wala bil adami kuma manzon Allah bai da duhun halitta wato fata sabata da duhu wala bil ja'di manzon Allah gashin sa ba murde yake ba
alqatati wala bisabti sannan kuma shi manzon Allah gashin sa ba a miƙe yake ba gashin manzon Allah ba a murɗe yake ba kuma ba a miƙe yake ba komai nashi matsakaici ne sai Anas ya ce ba asahullahu ala ra'si 40 sana Allah ya aiki manzon Allah yana daidai shekara 40 idan aka ce ala ra'si babu ƙari manzon Allah ya samu manzanci yana da shekara 40 a duniya fa aqama bi makkata 10 sinin sai ya zauna a garin makka tsawon shekaru 10 wa bil madinati 10 sinin ya zauna a madina shekara 10 wa tawaffahu Allahu ala ra'si 60 sana Allah ya karbi ran manzon Allah yana da shekara 60 walaysa fi ra'sihi wa lihiyatihi 20 sha'ara baydaa a lokacin da Allah ya karbi ran manzon Allah tsakanin gemunsa da kansa babu gashi na furfura wanda ya kai guda 20 wato Anas yana nuna cewa manzon Allah bai yi tsufa tukub kafin nan Allah ya karbi ransa ba kaga Anas ya tabbatar da shekaru da manzon Allah ya 60 ne hadisin Anas bin Malik yana sahihul bukhari yana babu khatamin nubuwa shine hadisin 3547 kuma yana sahihu muslim babu sifatin nabiyyi babin da ke bayani game da sifar annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wa mab'athihi wa sinnihi saboda al-imam muslim yayi babi musamman akan sifar manzon Allah yawan shekarun manzon Allah lokacin da aka bashi manzanci al-imam muslim yayi babi akai to kaga wannan hadisin na Anas bin Malik muttafaqun alayhi Anas yana tabbatar da annabi ya rasu yana da shekara 60 kaga mun samu sahabbai guda uku kenan kuma hadisan nasu gaba ɗaya ingantattu ne to akwai riwaya da ta zo ta Anas bin Malik har yanzu Anas ya ce qubiba rasulullah Allah ya karbi ran manzon Allah wa huwa ibnu salatin wa 60 yana da shekara 63 sai ka ce a shi ya ce 60 a baya kuma yanzu ya ce 63 haka ne wa abubakar sai na abubakar wa huwa ibnu salatin wa 60 yana shekara 63 wa umaru wa huwa ibnu salatin wa 60 sai na umar shi ma shekara 63 waɗannan mutane guda uku shekarunsu 63 uku suka yi a rayuwarsu Allah ya karbe su wannan riwayar kuma tana ina in farada bihi muslim al-imam al-bukhari bai kawo ta ba amma riwayar tana sahihu muslim tana babu kam sinnun nabiyyi yawma qubida nawa ne shekarun manzon Allah a ranar da Allah ya karbi ransa akwai babi da al-imam muslim yayi a wannan babin al-imam muslim ya kawo wannan hadisin na Anas bin Malik shine hadisi na 2347 kaga an samu riwaya kashi biyu daga Anas bin Malik kuma duk sun inganta wannan riwaya ta farko muttafaqun alaiha shekarun manzon Allah 60 ne a lokacin da Allah ya karbi ransa riwaya ta biyu fa 63 kuma ya jera baya ma ga manzon Allah sayyidina Abubakar sayyidina Umar kowannan su shekara 63 ya rayuwarsa kafin Allah ya karbe shi mun samu sahabbai mutum uku kenan Abdullah ibn Abbas Aisha Anas bin Malik mutum na hudu shine Muawiya bin Abi Sufyan Allah ya kara masa yarda akwai hadisin sa wanda Jarir bin Abdullah ya ruwaito Muawiya yace qubidan nabiyyu Allah ya karbi annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya karbi ransa wa huwa ibnu salatin wa 60 yana da shekaru 63 wa abubakarin da sayyiduna abubakar wa huwa ibnu salatin wa 60 yana da shekaru 63 wa umaru da sayyiduna umar wa huwa ibnu salatin wa 60 shi ma yana da shekara 63 kamar yanda Anas bin Malik ya faɗa kamar yanda Muawiya ya faɗa wato maganar su ta zo daya ita Aisha ta ce da manzon Allah da sayyiduna abubakar kowannan su ya rasu yana da shekara 63 uku bata ƙara da sayyiduna umar ba amma Anas bin Malik da Muawiya kowannan su ya tabbatar mutum uku din nan shekaru 63 uku suka yi a rayuwarsu kafin Allah ya karbe su to shi ma hadisin Muawiya yana sahihu muslim akwai riwaya da aka samu daga Galibul Bahili wanda yake tambayan Anas bin Malik ya ce masa
bisinni ayyir rijali kana rasulullahi idbu'itha, a lokacin da Allah ya aiko manzon Allah, me shekarunsa, wata shekara yake da ita, shekaru irin na mutane kamar Allah ya aike shi ne na cikin matasa ko dattawa ko tsofi. Saboda haka yasa ya ce bi sinni ayyir rijali, shin a wani matsakaicin rayuwa ne Allah ya aiko Annabi Muhammad? Kala sai Anas ya ce kana ibna arba'ina sana, manzon Allah ya kasance dan shekara arba'in a lokacin da Allah ya bashi manzanci. Kala sai shi Abu Galibin Albahili ya ce thumma ma kana maza, sai me ya faru? Kala sai ya ce kana bi makka ashara sinin, a makka ya zauna shekara goma, wa bil madinati ashara sinin, a madina ya shekara goma. Fatammat lahu sittuna sana yawma qababahu Allah, ranar da Allah ya karbi ransa, kaga ya cika shekara 60 daidai azza wa jalla. Shine yace wa huwa ka ashaddir rijali wa ahsanihi wa ajmalihi, lokacin da Allah ya karbi manzon Allah, Annabi yana cikin mutane waɗanda suke da kuzari da kwazo da kyau, Allah bai karbe shi ya riga ya lalace ba. Kuma dama addu'ar manzon Allah kenan, kada Allah ya bashi ya yi tsufa wanda har zai zama jidali ga na baya. Sai Allah ya karbe shi yana shekara 60 ta hadisin Anas bin Malik, wannan riwaya tana al-Musnadul Imam Ahmad. To waɗannan sahabbai da muka karanta, Abdullah bin Abbas, Aisha, Anas bin Malik, Muawiya bin Abi Sufyan, hadisansu sun inganta, kuma ga abin da suke bayani akai, za ka iya fahimta cewa an samu riwayoyi kenan sabani game da yawan shekaru da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi a garin Makka. Amma cewa yana shekara 40 Allah ya bashi manzanci, wannan haka ne. Cewa ya shekara 10 a garin Madina, wannan haka ne. Ina sabanin yake shekarun da manzon Allah yayi a garin Makka kafin ya hijira, anan ne aka samu sabani ta riwayoyi din. Zaka ga wannan littafin Fathul Bari sharhin Sahihul Bukhari a mujallar na 6 shafi na 570, Ibn Hajar ya ce akhraja Muslim min wajhin akhar an Anas annahu sallallahu alaihi wasallam asha 63. In ka lura ta riwayoyi da muka karanta, ai mun kawo riwayar Anas bin Malik wanda al-Imam Muslim ya ruwaito, yana nuna cewar manzon Allah shekara 13 an shekara 63 yayi a rayuwarsa. To tunda an samu wannan riwaya fa, sai a koma riwayar Aisha. Dama ita riwaya ta Muawiya babu masabani akan ta, shi Muawiya ya tabbata shekara 63 manzon Allah yayi. Amma Anas bin Malik shine aka samu riwaya daban-daban ta bayaninsa, da kuma Aisha. Shine sai Ibn Hajar ya ce to in ka dauki wannan riwaya ta al-Imam Muslim da take nuna manzon Allah ya shekara 63, kaga ta dace muwafiq li hadisi Aisha al-madi qariban, ta dace da hadisin Aisha. Aisha ma ta tabbatar manzon Allah ya shekara 63. Abdullah ibn Abbas ga hadisin, shi yasa mai littafin ne ya dauko wannan hadisin, bai kawo sauran riwayoyin Abdullah ibn Abbas ba. Shi ma Abdullah ibn Abbas an samu riwaya manzon Allah ya shekara 63, wa bihi qala al-jumhur, sai malamai suka ce to ga shekarun manzon Allah. Saboda kowannan su ya tabbatar da yawan shekarun da manzon Allah yayi shekara 63 ne. Illa dai a wasu riwayoyi sai aka samu bambanci, da Aisha da Anas bin Malik da Abdullah bin Abbas duk sun tabbatar manzon Allah ya shekara 63, amma aka samu wasu riwayoyi daga wajensu. To ashe tunda sun daidaita akan wata riwaya, to sai jumhurun malaman sunna suka dauki wannan riwaya din. Yace labithan nabiyyu bi makkata ashara sinin, kamar yadda Anas yake cewa Annabi ya zauna a garin Makka shekara 10. Yanzilu alaihi alquran, Allah yana saukar masa da alqurani. Wa bil madinati ashara sinin, a lokacin da manzon Allah ya koma Madina ya shekara 10. Wa hadha zahiruhu, to idan ka dubi wannan riwaya ta Anas, zahiri abinda take nunawa asha 60 sana, yayi shekara 60 kenan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan bamma ila mashhur annahu bu'itha ala ra'sil 40, to me abinda ya shahara
shine cewar manzon Allah sai da ya kai shekara 40 Allah ya bashi manzanci idan ka dora 20 akai kaga an samu 60 chip lakin yumkin an yakuna rawi algal kasra kama taqaddama bayanuhu fi lufatin nabawiyya wato akwai wani abu da ya kamata mu sani kamar da Ibn Hajar yake fada larabawa tun kafin zuwan manzon Allah suna da yanda suna da salon rayuwa yanda suke magana a wancan lokaci larabawa sukan yi watsi da doriya kamar misali mutum ya shekara 61 2 3 sai a watsar da uku shekara 60 kawai larabawa suna da wannan al'ada yace to idan ka san wannan al'ada to kaga zaka gane kenan tunda dukkan riwayoyin sun tabbatar da manzon Allah shekara 63 yayi fa inna kullu man rawa anhu annahu aasha 60 aw aktsara min 63 jaa anhu annahu aasha 63 Abdullah ibn Abbas an samu riwaya uku yace annabi ya shekara 60 yace annabi ya shekara 63 yace annabi ya shekara 65 idan ka dawo Aisha annabi ya shekara 60 ya shekara 63 in ka dawo Anas manzo Allah ya shekara 60 ya shekara 63 ashe duk sun yadda annabi ya shekara 63 me yake rage wannan adadi a wasu riwayoyin su saboda wancan al'ada sannan akwai abinda wani malami da ake kiran shi As-Suhaili Allah ya mishi rahama yayi bayani yana cewa man qala makatha 13 idan mutun yace annabi ya shekara 13 a garin Makka adda min awwali ma ja'ahu al-malaku bin nubuwa lissafin sa ya fara ne daga lokacin da aka fara bawa annabi lokacin da mala'ika ya fara zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam mala'ika ya zo ga manzon Allah aka bashi annabci a lokacin da aka bashi annabci fa daga baya wahayi ya yanke wa manzon Allah sai da aka samu shekara 3 shi yasa Allah ya saukar da wabbuha wallayli idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala Allah bai yi watsi da kai ba ya kai Muhammad Allah bai yi watsi da kai ba Allah ya saukar da wannan shine malamin nan yake cewa to su sahabbai sai zama yanda suke daukar tarihin zaman annabi a Makka wasu suna la'akari da farkon saukan wahayi gare shi to idan zaka dauki wannan lissafi shekara 13 ne shekara 13 ne wa man qala makatha 10 amma idan ka ji sahabi ya ce ai annabi shekara 10 yayi a garin Makka kafin ya yi hijira akhadha ma ba'da fatratil wahyi ya dauka kenan daga bayan dawowan wahayi ga manzon Allah maji'ul malak lokacin da mala'ika ya dawo sai ya ce ya ayyuhal muddathir saukan ya ayyuhal muddathir ya samu tazara ta shekara 3 wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya dakatar da wahayi ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa annahu ala ra'sil 40 qurina bihi mika'il aw israfil abinda ake cewa a farko akwai hadisin da aka samu ko da yake mursal ne hadisin mursal ne lokacin da annabi ya cika shekara 40 ba mala'ika jibrilu ne ya lizince shi ba dayan biyu ne ko dai mika'il ko israfil fakana yulqi ilayhi alkalima aw shay'a muddat 3 sinin sai da aka samu shekara 3 wannan mala'ikan yana karantar da manzon Allah yana karantar da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam amma abinda yake karantar da manzon Allah yana nuna cewa ba qur'ani bane an samu shekara 3 wani mala'ika yana tarbiya ga manzon Allah tsawon shekara 3 din nan waɗannan shekaru mala'ika jibril ba shine yake saukar da alqur'ani ba sai da suka wuce sai mala'ika jibril ya dawo ga annabi Muhammad saboda cewar Allah nazala bihi ruhul amin kaga ya nuna in dai alqur'ani ne babu wani mala'ika da ya saukar da shi ga annabi Muhammad in banda mala'ika jibril thumma qurina bihi jibril bayan shekara 3 din nan sai aka hada annabi da mala'ika jibril fakana yanzilu alaihi bilqur'ani muddat 10 sinin bi makka daga daidai wannan lokaci aka samu shekara 10
malaika Jibril yana saukar da wahayi ga Annabi Muhammad shekara 10. To kaga wannan lokacin da malaika Jibril ya saukar da wahayi ga Annabi Muhammad an samu shekara 3 bayan farkon annabci gare shi. Sannan malaika Jibril ya dawo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda haka sai ya ce maka ai shekara 10 ne manzon Allah ya a garin Makka. Amma idan mutum ya dauka daga farkon annabci fa, domin saukar suratul Muddathir shine manzancin Annabi Muhammad, saukan Iqra annabci ne ga manzon Allah. Lokacin da suratul Muddathir ta sauko, shi sai aka cewa manzon Allah qum fa anzir, ka tashi kai gargadi. Kaga ya zama manzo kenan, ka tashi ka isar da sakon Allah zuwa ga mutane. Amma a wancan lokaci da Allah madaukake ya saukar da Iqra, wannan annabci ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To idan ka yi la'akari da wannan, zaka gane dalilin da yasa aka samu sabanin riwayoyi daga waɗannan sahabbai na manzon Allah. Wannan bayanin Ibn Hajar kenan, wanda in ka dubi shi ma al-Imam an-Nawawi yayi bayani mai kamar haka, yana sharhu sahihi Muslim, yana juz'i na 15 shafi na 99. Zakara fil babi salasa riwayatin, wato wannan yana daga cikin aikin al-Imam Muslim. Al-Imam Muslim salon littafinsa ya fi sauki akan al-Imam Bukhari. Shi al-Imam Muslim yakan tattaro magana gaba ɗaya a wuri guda, saboda haka baka da wahalan bincike. Al-Imam Muslim sai ya jera riwaya kashi 3 din a wuri guda gaba ɗaya. Ihdaha, na farko, annahu tuwfiya wa huwa ibnu 60 sana, annabi ya rasu yana da shekara 60 ne. Wa thaniya, na biyu, 65, manzon Allah ya rasu yana da shekara 65. Wa thalisa, riwaya ta uku fa, 63, manzon Allah ya rasu yana da shekara 63. Duka al-Imam Muslim ya kawo su a wuri guda. Shine sai al-Imam Nawawi ya ce wa hiya asahuha wa ashharuha, wannan riwaya ta ƙarshe ita ce mafi inganci kuma ita ce ta shahara. Wace ce riwaya ta ƙarshe? Shekara 63 manzon Allah ya yi a rayuwarsa, wannan riwaya ita ce mafi inganci kuma ita ce ta fi shahara. Shine ya ce rawahu Muslim huna min riwayati Aisha wa Anas wa ibn Abbas radiyallahu anhu, annan al-Imam Muslim ya kawo su a wuri guda ta riwayar Aisha da Anas da Abdullah ibn Abbas, duk sun tabbatar da manzon Allah ya shekara 63. Wattafaqal ulama'u ala anna asahhaha 63, malamai gaba ɗaya sun yi ittifaki, saboda haka kenan babu ma sabani. Don haka yasa idan ana gaya maka shekarun manzon Allah, ba za a kawo wannan sabanin, duk ba a baka labari, sai a ce maka ai annabi ya shekara 63, saboda an samu ittifaki bisa ga abin da ya tabbata na hujjoji da aka samu daga waɗannan sahabbai. Allah ya ƙara musu yarda. Wa ta'awwalul baqi alai, amma sauran riwayoyi da aka samu a ce 60 ne, a 65 ne, wannan akwai tawili akai kamar yadda muka yi bayani. Wa kad ankara Urwatu ala ibni Abbasin, babu ma wanda ya ce annabi ya shekara 65 sai Abdullahi ibn Abbas. Abdullahi ibn Abbas da ya ce annabi ya shekara 65 sai Urwatu ibn Zubair dan goyon Aisha yayi inkari ga Abdullahi ibn Abbas, wa nasabahu ila al-ghalat, yace kai kuskure, gashi dai sahabi ne, wannan kuma tabi'i ne, yace a'a wannan fahimtar ba daidai bane. Me yasa ya ja da shi? Yana da damar ya ja da shi anan, saboda Abdullahi ibn Abbas lam yudrik awwalan nubuwa, lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammad ba a haife shi ba. To kaga shi ma riwaya ce ya kawo, ko da dai sahabi ne shi, amma dai riwaya ce ta hadisi yake bayarwa, domin ba shi dare a lokacin da Allah ya bada manzanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lam yudrik awwalan nubuwa wala kathurat suhbatuhu. Sannan in ka dubi mutane uku hudu din nan, Aisha, Anas bin Malik, Muawiya, Aisha da Anas bin Malik, sai ka hada da Abdullah bin Abbas, dade wanda suka yi da manzon Allah Abdullah bin Abbas bai yi ba. Shi Abdullah bin Abbas
bai huwa tanni 30 yayin da manzon Allah Allah ya karbi ransa ba saboda ka bai dade ba wattafaqu annahu aqama bil madina ba'da al hijra 10 sinin kuma duk malaman sunna sun yi ittifaki a bayan hijran manzon Allah shekara 10 annabi ya garin madina wannan babu sabani akai shekara 10 duk wadanda ke bada labarin yawan shekarun manzon Allah in ka lura ba sa sabani game da adadin shekaru da manzon Allah ya garin madina 10 ne shekara 10 shekarun da annabi ya garin makka sune aka samu sabani akai wa bi makka qabla an-nubuwa 40 sana nan ma ko malaman sunna sun yi ittifaki shekara 40 ne annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a garin makka kafin Allah ya bashi annabci wa innamal khilafu fi qadri iqamatihi bi makka ba'da an-nubuwa al imam an-nawawi yace in kaji ana sabani game da yawan shekarun manzon Allah sabanin adadin shekaru da manzon Allah yayi a garin makka bayan Allah ya bashi annabci qabla al-hijra wannan shine inda ake sabani sai yace was sahihu annaha 13 abinda ya inganta shekara 13 ne annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a garin makka bayan ya samu annabci fa yakunu umruhu 63 don haka shekarun manzon Allah a rayuwarsa 63 ne yayi wa hadha alladhi zakarnahu yace wannan abinda muka bayyana annahu bu'itha ala ra'si 40 sana sai da manzon Allah ya kai shekara 40 Allah ya bashi manzanci huwa sawabul mashhur alladhi atbaqa alaihi alulama shine ita ce magana ta daidai magana da ta shahara a wajen malaman sunna wannan bayanin al-imam an-nawawi kenan ko mun kawo bayanin ibnu hajar wanda ya game da sharhin sahihul bukhari ka dubi bayanin al-hafizul aini shi ma haka zaka gani al-imam az-zarqani duk sun kawo bayani malaman hadisi waɗanda ke sharhi game da waɗannan hadisai sun tabbatar da abinda al-imam an-nawawi ya faɗa haka nan ibnu kasir a littafinsa al-bidayatu wan nihaya yake magana game da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana mujallal na 8 shafi na 117 riwayatul jama'a an ibni abbas wato sai malaman hadisi suka tattaro riwayoyi da aka samu daga abdullah ibn abbas tunda an samu riwaya kashi uku misali yace annabi ya shekara 60 yace manzon Allah ya shekara 63 yace manzon Allah ya shekara 65 sai malaman hadisi suka tara hadisan a wuri guda duka riwayoyin ibnu kasir yace fi 63 asah da aka tara riwayoyin sai aka gane ai riwayar da ta ce manzon Allah ya shekara 63 tafi inganci fahum awfaqu wa aksar tunda abdullahi ibn abbas yana da almajiransa wadanda su suke daukan ilimi a wurinsa mafi yawan almajiransa riwayar su ita ce abdullahi ibn abbas ya ce shekara 63 manzon Allah ya mafi yawa sannan in ka dubi isnadi ma hadisai da aka samu mafi inganci awsaqur riwayat na abdullahi ibn abbas suna nuna cewa shekara 63 ne abdullahi ibn abbas ya tabbatar wa riwayatuhum tuwafiqu riwayati sahiha an urwa an aisha kaga riwayar da aka samu na almajiran abdullahi ibn abbas mafi yawa sun nuna cewa shekara 63 manzon Allah ya sai ya dace da hadisin da aka samu daga urwatu bin zubair dan goyen aisha wanda ya bada labarin abin da ita ma aisha ta faɗa Aisha ta ce manzon Allah shekara 63 yayi sannan da ihdar riwayataini an Anas riwaya biyu ce aka samu wurin sa ya ce annabi ya shekara 60 chip sannan ya ce manzon Allah ya shekara 63 kaga ya dace da wannan war riwayatu sahiha an Muawiya kuma ya dace da riwaya ingantacciya daga Muawiya to saboda haka sai in ka dubi rayuwar tabi'ai daga kan tabi'ai Sa'id ibn al-Musayyib Amir al-Sha'bi aka kawo su Abu Ja'far Muhammad bin Ali jikan manzon Allah radiyallahu anhu wadannan gaba dayan su da Abdullah bin Utba da Al-Qasim bin Abdurrahman jikan sayyiduna Abu Bakar wadannan gaba dayan su da Al-Hasan al-Basri da Ali bin Hussein Zain al-Abidin shi ma jikan Annabi Muhammad wa gairu wahidin Ibn Kasir yace kai ba malami daya ba
duk sun tabbatar shekarun manzon Allah shekara 63 ne. So kaga kenan kamar yadda Ibn Kasir ya faɗa, tattaro riwayoyin da aka duba sai aka ga riwaya mafi inganci ita ce riwayar da take nuna cewa Abdullah ibn Abbas ya ce annabi ya yi shekara 63. Don haka mai littafin nan sai ya ɗauko riwaya mafi inganci ya sa a littafin, sai ya kyale mu da sauran. Allah ya mishi rahama. Mu je hadisi na gaba, hadisi na 148. Kala wa akhbarana hibatullah, yace kuma hibatullah binul hasan al-lalaka'i, har yanzu dai riwaya sace ake karantawa, yace ya ba mu labari, akhbarana ali bin muhammad bin ahmad bin yaqub, akhbarana abdurrahman bin abi hatim qala quri'a ala yunus bin abdul a'la. An karanta wannan hadisi ga malamin da ake kiransa يونس بن عبد الأعلى. أخبرنا عبد الله بن وهب أن مالكا، وأن حديثنا الإمام مالك الله يمشي رحمة، حديث الإمام مالك حدثه يباش الأباري ابن وهب بن أنا المجرم إمام مالك عن هشام بن أروى عن أبيه. Ya karbo hadisin daga Hisham bin Urwa, shi kuma ya karbo daga mahaifinsa shine Urwatu bin Zubair an Aishata. Ya karbo daga Aisha matar manzon Allah radiyallahu anha, Allah ya kara mata yarda, anna al-haritha ibn hisham sa'ala rasulullah, wato al-haris bin hisham ya tambayi manzon Allah. Shi wannan kanin Abu Jahal ne, wanda shi yake nuna maka shari'a ta Allah ne. Kaga dai Abu Jahal ya mutu kafiri, amma kaninsa musulmi ne, sunansa Al-Harith bin Hisham. Ya musulunta yau mafatuhi Makka wa hasuna islamuhu, kuma musuluncinsa mai kyau, karshenta ma mutuwar shahada ye, Allah ya kara masa yarda. To sai ya tambayi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa'ala rasulullah, faqala, sai yace ya rasulullah, kaifa ya'tika alwahyu, tayaya wahayi yake zuwa gare ka. Yana so ya san yanda wahayi yake zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala rasulullah, sai manzon Allah ya bashi amsa, yace masa, ahyanan, a wasu lokuta, ya atini mithla salsalatil jarasi, kamar karar kararrawa. A wasu lokuta wahayin yakan zo gare ni kamar karan kararrawa. To sai manzon Allah ya ce, wa huwa ashaddu alai, wannan nau'i na wahayin ya fi tsanani gare ni. Kaga ya nuna cewa hanyoyin da ake wahayi ga manzon Allah ba hanya ɗaya bace. Manzon Allah yana cewa ahyanan, a wasu lokuta ga hanyar da wahayi ke zuwa, ga irin siffan da yake wahayi ke tahowa gare ni, yana tahowa kamar karan kararrawa. Yace wa huwa ashaddu alai, wannan shine mafi tsanani gare ni, annabi yana wahala. Fa yafsimu anni, lokacin da yake rabuwa da ni shine yafsimu anni, bi ma'ana yuqli, wato ya lokacin da aka bar wahayin, lokacin da wahayi ya kare shine yafsimu anni, wa qad wa'aitu anhu, na riga na haddace abinda aka iso da shi gare ni. Wato wahayin yana karewa, duk abinda aka kawo ya zauna a kwakwalwana. Kaga ya gamba bashi amsa. Kala sai yace, to hanya ta farko kenan. Sai ya gaya masa hanya ta biyu, yace wa ahyanan, kuma a wasu lokuta, yatamaffalu ilayya al-malaku rajulan, mala'ika yake rikida ya zama mutum, fayukallimuni, sai zo yayi magana da ni gaba da gaba, fa'i ma yaqulu, sai in haddace abin da ya faɗa, duk abin da mala'ikan ya faɗa ya zauna a kwakwalwana baya fita. Wanda shine abin da Allah ke cewa sanuqri'uka fala tansa, duk abin da mala'ikan ya faɗa shikenan ya tabbata.
Wannan hadisin Aisha ne, ita ce take ba da labari tambayar da dan uwan Abu Jahal yayi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam game da yanda wahayi yake zuwa gare shi. Manzon Allah ya bada amsa hanyoyi guda biyu ne. Qalat Aisha, sai Aisha ta ce radiyallahu anha, Allah ya kara mata yarda, wa laqad ra'aytuhu, lalle haqiqa na ga manzon Allah, yanzilu alaihi, wahayi yana sauka gare shi. Hanya ta farko din kenan, wancan hanya ta farko mai wahala ga manzon Allah. Fil yawmi, ayini ash-shadidil bardi, yinin da akwai tsananin sanyi. Fa yafsimu anhu, idan wahayin ya katse gare shi. Wa inna jabinahu, saman goshinsa, la yatafassadu araqan, yana kwararo zufa. Shine la yatafassadu, wato la yasilu araqan. In ka dubi saman goshin manzon Allah zaka ga zufa ne ke gangarowa. To kala Sheikh Malam rahimahullah ya kawo mana hadisai guda biyu, sai ya ce alhadithani, waɗannan hadisai guda biyu fi sahih al-Bukhari, duka suna cikin sahih al-Bukhari. Waɗannan hadisai guda biyu da wancan da muka karanta na farko, wanda yake bayani game da rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kuma wannan hadisi na biyu, duka suna sahih al-Bukhari, kuma gaskiya ne wannan hadisin muttafaqun alaih. Akwai abubuwa guda biyu da ya kamata mu sani karkashin wannan hadisi, domin yana bayani ne game da siffar wahayi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayanin da masana hadisi suka yi game da wannan hadisin, na farkon su shine al-Imam al-Bagawi, littafin sa Sharh Sunnah, yana juz'i na 13, shafi na 322, yace in ka dubi wannan hadisin Aisha da take bayanin tambayar Hisham, tambayar da dan uwan Abu Jahal yayi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yace ya atini mithla salsalatil jaras, siffa ta farko na wahayi, yanda wahayi yake zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yace yana zuwa gare ni kamar karan kararrawa. Idan aka ce as-salsala sautul hadidi idza hurrika, yace kamar idan aka ce as-salsala, asali da larabci karan karfe ne idan ana kada shi, kamar kararrawa idan ana motsawa, karar da yake yi, haka manzon Allah yake ji lokacin da wahayi yake saukowa gare shi. Da sannan akwai Abu Sulaiman al-Khattabi, Allah ya masa rahama, wanda ma yana cikin masana hadisi na zamanin farko, yana cewa yuridu wallahu alam annahu sautun mutadarikun, wato abinda Annabi yake nufi, idan wahayin zai zo gare shi, da farko baya gane maganar da ake mar, zai ji ne, wala yusbituhu inda awwali ma yaqra'u sam'ahu, farkon zuwan karar yana jin maganar a farko, sai ya rika jin kara ne kamar kararrawa ake kadawa, yana jin kara na zuwa mar, karar tana karuwa, to har a ƙarshe sai ya gane magana ce ake mara. Saboda a lokacin da magana take saukowa bata riga ta haɗe ba, manzon Allah bai iya kama ta sai ta gama. Shi yasa sai manzon Allah ya ce fa yafsimu anni, idan ya daina, idan ya katse wahayin, wa kad wa'aitu, sai in ji gaba ɗaya na ɗauke magana. Amma a lokacin da wahayin yake zuwa fa, a lokacin da wahayin yake zuwa yana kwankwasar kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yastathbit, manzon Allah yana so ya tabbatar da me ake gaya mar. Fa yatalaqqafuhu hina idhin wa ya'ihi, sai lokacin da wahayin ya kara zuwa sai manzon Allah ya dauka. To kaga kenan sako ne Allah yake saukarwa zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan sako a lokacin da yake isowa, manzon Allah baya ganewa sai abin ya zo ƙarshe, kafin nan sai Annabi ya dauka. Saboda haka sai Annabi ya ce wa huwa ashaddu alai, wannan ya fi tsanani gare ni saboda karar da yake ji. Da sannan akwai malamin da ake kiransa Abul Abbas Al-Qurtubi, mai littafin Al-Mufhim lima ashkala min talqisi sahih Muslim, juz'i na 6, shafin 172, yace al-muradu bil wahyi huna,
abinda ake nufi da wahayi anan ma yulqa lin nabiyyi shine abinda ake jehowa ga manzon Allah abinda ake saukarwa ga annabi min alqur'ani wal ahkami abinda ya shafi hukunci abinda ya shafi ayoyin alqur'ani Allah in ya tashi saukarwa fa ajaba bi anna dhalika yatihi ala halataini a lokacin da mutumin yayi tambayan nan ga manzon Allah sai annabi ya ce ai hali guda biyu ne ake saukar da ayoyin alqur'ani gare ni da kuma hukunci na farko ihdahuma an yasma'a sautan shadidan mutatabi'an manzon Allah yana jin sauti mai tsanani kuma sautin wato yana gudana akai-akai yushbihu salsalatal jaras wannan sauti da manzon Allah yake ji yana kama da karan kararrawa aljarsu shine annaqus ne au shabahu wa huwa alladhi tu'alliquhu al-arab fi anaqil ibli li sautihi yana cewa ai kararrawa kowa ya sani shine wanda larabawa suke sawa a wuyan raqumi raqumi na tafiya wannan kararrawan na kadawa garan to wannan kararrawan karassa manzon Allah yake kamantawa da yanda yake ji idan wahayi yana sauka gare shi to shine sai ya ce akwai malamai da suke ganin ala hadha an-nahwi tatalaqqa al-mala'ikatu al-wahya anillah yanda annabi yake ji din haka kuma mala'iku su ma suke ji wanda shine darasinmu na gaba yanda annabi yake ji idan wahayi zai sauko gare shi hanya daya ce su ma mala'iku haka suke ji wannan tsari shine ya ce rubbama kana shahadan malak sai da inna ma kana ashadda alaihi me yasa annabi ya ce wannan ya fi tsanani li sama'ihi sautal malik saboda manzon Allah yana jin muryar mala'ika alladhi huwa ghayru mu'tadin muryar mala'ika ba abu ne wanda ka saba ji ba wa rubbama kana shahadan malak ala suratihi allati khuliqa alaiha tana yiwa ma annabi ya ga mala'ika a ainihin surar da Allah ya halicce shi wanda ya tabbata a hadisin manzon Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da ya ga mala'ika jibrilu a asalin surar da Allah ya halicce shi sau biyu kama akhbara bidhalika an nafsihi fi ghairi hadha al-mawdi wa kana yashtaddu alaihi aidan kamar yanda jin muryar mala'ika yake da tsanani ga manzon Allah haka kuma ganin surar mala'ika yake da tsanani ga manzon Allah saboda kai sa karo biyu kawai manzon Allah ya ga mala'ika a surarsa li'annahu kana yuridu an yahfazahu wa yafhamahu ma'a kaunihi sautan mutatabi'an muz'ija manzon Allah yana son ya haddace abinda ake saukowa gare shi to ga kuma muryar da yake ji tana razanarwa walidhalika kana yataghayyaru launuhu wa yatafassadu araqan saboda kai sa ake samun zufa yana yankowa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walaula anna Allah ta'ala qawwahu ala dhalika wa makkanahu minhu in ba dan Allah ne ya bada kuzari ga annabi zai iya jure muryar mala'ika da kuma ganin sa ba al-imam al-qurtubi yace wallahi da ba la mastata'a shay'an min dhalika da ba zai iya komi ba saboda mala'iku wani jinsin halitta ne daban amma Allah tabaraka wa ta'ala ya kera halittar manzon Allah ta yanda annabi zai iya jin maganar mala'ika ya kuma iya ganin mala'ika din ba tare da ya cutu ba in banda Allah shi ya daidaita halittar manzon Allah yana cewa da abin ba zai yi ba to na biyu fa alhalatu saniya wa hiya an yatamathala lahu almalak hali na biyu da annabi ya gaya masa shine yace mala'ika yana rikida fi surati rajulin zai rikida yazo a suran mutun fayukallimuhu bikalamihi almu'tad yazo yayi magana da manzon Allah magana wacce aka saba kamar kai da mutun ne kuna hira fala yajidu ila dhalika shay'an min almashaqqati saboda haka manzon Allah bai samu wata wahala kamar yanda zaka yi magana da dan adam kaga ba wata cuta to mala'ika yakan rikida yazo ga annabi a sura ta mutun idan ya taho wannan ita ce wato siffa mafi sauki wanda annabi baya samun wahala ta hanyar samun sako daga wajen Allah tabaraka wa ta'ala
وهذا كما اتفق له معه حيث تمثل له في سورة الأعراب wanda akwai hadisin da aka samu daga sahabbai daban-daban lokacin da manzon Allah ya taho a siffa ta wani balarabe bako fasalahu da yazo majalisin annabi ya masa tambaya anil imani wal islam wal ihsani hadisin yana 40 nawawiya sannan kana yati fi surati dihyat bin khalifa al kalbi yakan rikida yazo ma annabi a surata dihyatul kalbi وكانت سورته حسنه wannan sahabi surar sa tana da kyau wani lokaci malaika jibril yana rikida yazo ma annabi a surar shi sai yace to wannan hadisi yana daidai da aya ta 7 ta suratu 17 ta suratu maryam da Allah madaukake yake ba mu labarin ta fatamathala laha basharan sawiya malaika ya rikida yazo ga maryam a surata dan adam ومن غير ذلك من الكتاب والسنه wanda akwai hujjoji da suke nuna cewa malaika yana rikida yazo ga dan adam a surata mutum malaika yana rikida haka dan aljannu suna rikida aljinnu min at-tashakkul fi suwarin mukhtalifa wat-tamsil biha ma'an anna lin-naw'ain fi anfusihima khalqan khassan bihima duk da cewar da malaika da aljani akwai asalin halittar kowanne amma duk da haka malaika yana iya rikida yazo a surata mutum aljani yana iya rikida yazo a surata mutum akwai lokacin da manzon Allah yana zaune da sahabbai malaika jibril ya taho a surata bako yayi masa tambayoyi shi kansa manzon Allah bai gane malaika jibril bane sai bayan malaika jibril ya riga ya tafi amma asali a sura ta malaika jibril ya zo masa manzon Allah ya ce bai taba zuwa min ba gaira marrataini in ba sau biyu ba to shine al-imam al-qurtubi yake cewa imani da cewar malaika yana rikida dole ne ka yadda cewa aljani yana rikida malaika yana rikida wannan dole ne wa man ankara wujudal malaikati wal jinni وتمثلهم في صور فقد كفر idan mutun yayi musun cewa malaika yana iya rikida yazo a surata mutun ko kai musun cewa aljani yana iya rikida ta mutun yana iya kafurta nan take Allah ya kare mu al-imam al-mubarak furi al-litafi tuhfatul ahwazi yana mujallad na 179 yace as-salsalatul madhkura wannan ƙara da annabi yake magana idan wahayi zai sako gare shi yana jinta sautul malaki bil wahayi muryar malaika ne mai kawo wahayi din al-imam al-khattabi ya faɗi haka al-imam al-khattabi yace yuridu annahu sautun mutadarakun yasma'uhu wa la yatabayyanuhu awwala ma yasma'uhu a farkon lokacin da manzon Allah yake jin wannan ƙaran kaman ƙararrawa muryar malaika ce amma a farko manzon Allah bai gane ta hatta yafhamahu ba'du sai a ƙarshe annabi yake gane sakon da malaikan yazo da shi waqila sautun khafifun akwai malaman da suke cewa sautin da annabi yake ji wannan ƙara wato kamar fuffuken malaikan ne da yake kadawa kafin ya iso ga manzon Allah kadawan fuffuken malaikan shine manzon Allah yake ji kaman ƙaran ƙararrawa والحكمه في تقدمه ان يقرا سمعه الوحي فلا يبقى فيه متسع لغيره وتهكمه وتو الله yana yin haka saboda kunnuwar manzon Allah a cikata saboda ka babu wani abin da annabi yake ji a wannan lokaci kafin wahayi ya sauko saboda ka manzon Allah baya jin komai a daidai wannan gaba sai sakon Allah tabaraka wa ta'ala ya riga ya iso gare shi shi yasa manzon Allah ya ce wa huwa ashaddu alai wannan shi fi tsanani gare ni wato hadhal qismu min alwahyi ashaddu aqsamihi ala fahmi almaqsud lian alfahma min kalami mithl as-salsala ashkalu min alfahmi min kalami ar-rajul annabi yayi bayanin hanyoyi guda biyu hanya ta farko wato ƙara ce yake ji kamar ta ƙararrawa kaga wannan annabi ya ce ita ce mafi tsanani amma hanya ta biyu fa malaika ne yake zuwa min kalami ar-rajul bi takhatub al-ma'hudi malaika zai zo yi magana da manzon Allah magana da aka saba
kaga kenan ba maganar wahala a tare da shi. To wannan wahalar da manzon Allah yake samu ba banza take tafiya ba. Min ziyadati zulfa tana dada karamar kusantar Allah wa raf'i darajati kuma Allah yana kara daga darajar manzon Allah. Saboda duk wahalar da ta same ka a hanyar addini riba ce gare ka. Wannan hikima ce ta Allah subhanahu wataala. Annabi da kansa ya tabbatar yana samun wahala idan wahayi ya sauko gare shi. Amma wannan wahala wato akwai hikima ta Allah game da ita. Akwai hikima ta Allah saboda tana kara wa annabi daraja a wajen Allah. Wahalar da yake sha ta wajen tsaye da umarnin Allah wahala ce da Allah madaukake yana ba da lada a kanta. Ba shi kadai ba, manzon Allah ya gaya mana duk wani musulmi inda duk ya shiga wahala lada ce ake rubuta masa. Wannan shine abu na farko, ya tabbatar mana da hanyoyi guda biyu na samun wahayi ga annabi Muhammad. Ba su kadai ba ne, kamar yadda Al-Imam Al-Qurtubi ya faɗa, iktasara fi hadha al-hadisi ala dhikri tariqai al-wahyi. Wanda ya tambayi manzon Allah ka gaya min hanyar da wahayi yake saukowa gare ka, sai manzon Allah ya gaya mar hanyoyi guda biyu kadai. Bai gaya masa akwai mafarki ba. Ai, mafarki yana daga cikin hanyoyin da wahayi yake saukowa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa hiya min al-wahyi. Wa mafarkin annabawa shi ma wahayi ne. لانه فهم ان السائل انه انما سال عن كيفيه تلقيه بالوحي من الملك. saboda shi annabi ya fahimta abinda mai tambaya yake yi yake nufi, yana so ya san yanda annabi yake iya magana da malaika. Annabi taya akai kake iya magana da malaika, shine sai manzo Allah ya bashi amsar nan. Amma ba su kadai bane hanyoyin da wahayi yake suke zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah yana saukar ma annabi wahayi ta hanyar mafarki, kaga mafarki baya cikin waɗannan. To sai abu na biyu, wato shine halaye da suke tabbata a lokacin saukar da wahayi ga manzon Allah. Domin kalmar da ta zo a cikin wannan hadisin da yake cewa huwa ashaddu alayya, kaga akwai buƙatar ka san abubuwan da suke faruwa ga manzon Allah a lokacin da wahayi ya sauko gare shi. Wannan ya samu abubuwa kamar guda bakwai, kuma duk sun samu hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na farko, idan wahayin ya sauko ga shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanu yasma'una inda zalika, sahabbai suna jin ƙara su ma. Kaga wancan ƙara da manzon Allah yake ji, yana jin ƙara kamar ƙararrawa. Su ma sahabbai idan wahayi yana sauka ga annabi Muhammad suna jin ƙara. Amma ita wannan ƙara daban ce. An samu hadisin sayyiduna Umar, sayyiduna Umar ya ce kana idza unzila alaihi alwahyu sumi'a inda wajhihi kadawiyyin na'al. Idan aka saukar da wahayi ga manzon Allah, idan kana kusa da shi zaka ji kamar kukan kudan zuma a kirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a daidai fuskar annabi zaka rika jin. In dai kana kusa da manzon Allah zaka rika ji a kusa da shi zaka ringa jin ƙara irin ta kudan zuma. Duk da cewar hadisin yana da rauni, yana da'ifu Tirmidhi, hadisi na 3173. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yayi magana game da wannan siffa, wato shi annabi yana samun nashi ƙara daban, su kuma sahabbai akwai ƙarin da suke ji daban. Fadawiyyun nahli la yu'aridu salsalatal jarasi, shi manzon Allah yana jin ƙaran ƙararrawa, su ko sahabbai fa suna jin kukan kudan zuma. Wa salsalati bin nisbati ila nabi, ƙara ta ƙararrawa wannan annabi kadai yake ji, babu wanda zai ji. Fashabbahu Umaru bidawiyyin nahli bin nisbati ila sami'in, waɗanda suke kusa da manzon Allah su kuma za su ji ƙaran kudan zuma. Wa shabbahu huwa bi salsalati jarasi bin nisbati ila maqamihi wa amma an-nafathu fi ar-raw'i. Sannan akwai wata hanyar ma da Allah yake saukar da wahayi ga annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye zuwa ga zuciyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya samu bayani daga sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam.
فإذا أتاه الملك في مثل صلصلة الجرس إذا ملائكة يزوغ النبي منذ الله ينا جنكارا تكر روا نفث حين إذن في روئه سي ملائكة سي يهول ساقوان أزو تير منذ الله شيسا النبي كي تشيوا إذن كارت تنازوا بيغاني مي أكي أما إذن كارت تزو كرشي ديكاو كلمر فيفسم عني yana rabuwa da ni manzon Allah ya ce wa kad wa aitu anhu na dauke duk abin da ya fada saboda a daidai lokacin da mala'ikan zai daina wato iso da sakon sai ya hura wannan sakon a zuciyar manzon Allah yana hura sakon shikenan manzon Allah sai ya dauke wannan shine annafafu fi rau'i wanda ya samu hadisi ingantacce daga manzon Allah sannan akwai ilhama wannan ilhama ba ba a kawo magana akan ta ba kamar yadda al-Imam al-Qurtubi ya faɗa li'anna su'ala waqa'a an sifatil wahayi tambayar da aka yi wa manzon Allah yanda wahayi yake kasancewa a tsakaninsa da mala'ika alladhi ya'ti bihamil wa kadha at-taklimu laylatal isra'i haka nan magana da Allah ya da annabi Muhammad a lokacin da ya tafi isra'i kaga wannan ma wata hanya ce ta wahayi da aka yi masa Allah ya yi magana da manzon Allah kai tsaye Allah ya yi magana da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma wannan ba a nan duniya bane lokacin da aka yi isra'i da manzon Allah sannan akwai ilhama sannan akwai mafarki da manzon Allah yake yi waɗannan duka hanyoyin wahayi ne illa dai a wannan hadisi shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba da amsa akan abubuwa biyu ne meye dalili saboda shi mai tambaya yana so ya san yanda mu'amala take a tsakanin annabi da mala'ika kamar kai ne da malaminka ya kake ka dauki ilimi tunda mala'ika malamin annabi ne shi mala'ika jibrilu kuma ba dan adam bane to yaya mu'amalar take a tsakanin su shine manzon Allah ya bashi hanyoyi guda biyu in dai ta hanyar da mala'ika yake kawo sako ne hanyoyi guda biyu ne su kadai to abu na farko kenan su sahabbai abinda suke ji daban da abinda shi manzon Allah yake ji na biyu kamar yadda Aisha ta faɗa cikin wannan hadisin da muka karanta ta ga annabi Muhammad wahayi yana saukowa gare shi fil yawmi shadidil bardi rana ce da ake tsananin sanyi amma goshin manzon Allah yana zubar da zufa manzon Allah yana zufa Aisha Allah ya kara mata yarda tana cewa walaqad ra'aytuhu yanzilu alayhi alwahyu fil yawmi ash-shadid al-bardi fayafsimu anhu wa inna jabinahu la yatafassadu araqan wannan hadisin na al-Imam al-Bukhari shine ya kawo a littafin nan wannan muka karanta yana sahih al-Bukhari shine ma hadisi na biyu a sahih al-Bukhari yana babi kaifa kana bad'ul wahyi ila rasulillah dan al-Imam al-Bukhari ya fara gabatar da waɗannan kafin ma ya rubuta littafinsa su ne farko a cikin sahih al-Bukhari al-Imam Muslim shi ma ya kawo wannan hadisin yana babu araqin nabiyyi fil bardi musamman al-Imam Muslim yayi babi akai annabi yana zufa duk da cewar ana sanyi manzon Allah yana zufa duk da cewar ana tsananin sanyi sai ya kawo hadisi na 2333 lafazin al-Imam Muslim ya dan bambanta wannan lafazi da ya kawo anan lafazin sahih al-Bukhari ne abinda al-Imam Muslim yace thumma tafidu jabahatuhu araqan kalmar Aisha sai goshin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ringa kwararo zufa goshin manzon Allah zaka ga yana zubar da zufa akwai misali da zaka iya ganewa me yake nufi da wahayi wahayi shine magana a boye to kamar mu da muke wannan zamani abu ne mai sauki mu iya ganewa yanzu misali kana da waya waya dai kowa yana da ita da wannan waya kana iya magana kana iya samun sako daga ƙasa mafi nisa a duniya daga Amurka daga China daga Russia za a iya magana da kai kuma za a iya turo ma sako a sakan a minti guda an gama wannan misali ne na wahayi ga annabi Muhammad to sannan ka dada lura kuma idan da a ce kana da waya za a turo masa ko daga Amurka ko daga wani sashi na duniya
idan datan yana da yawa ka rike wayar da kyau ya zaka ji ta wayar za ta yi zafi wayar zaka ji ta yi zafi to yanda ka gani haka abin yake ga manzon Allah annabi sallallahu alaihi wasallam wannan wahayi da ake masa saboda nauyinsa manzon Allah sai ya ringa zufa saboda wahalar da yake sha tattare da saukar wannan wahayi da yake zuwa gare shi wanda duka hanyoyi ne na isan sako hanyoyi ne wanda Allah tabaraka ta'ala ya tsara na isar da sako daga wannan guri zuwa wannan shi hanyar wahayin daban ne wannan kuma kyauta ce Allah madaukake mana saboda mu samu sauƙin rayuwa amma misali iri guda ne duk inda aka ce an tura sako wannan sako ya zama yana da nauyi to isowar sa yana sa shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ringa fitar da zufa in ka dubi bayanin Ibn Hajar a cikin Fathul Bari mujallal na farko shafi na 21 yace ita Aisha Allah ya kara mata yarda in ka dubi wannan hadisin da muka karanta a littafin nan inje Ibn Hajar yace abubuwa guda biyu ne da farko tayi bayani game da labarin Al Haris ibn Hisham dan uwan Abu Jahal da farko abinda ta bada labari dan uwan Abu Jahal ya tambayi manzon Allah yaya wahayi yake zuwa gare ka manzon Allah ya bada amsa to bayan wannan sai ita kuma ta kara da nata labari in ka dubi karshen hadisin sai in qalat Aisha wala qad ra'aytuhu ai kaga wannan bai shafi labarin wancan ba ta gama bayanin amsar manzon Allah ga Al Harith ibn Hisham sannan sai ta ce to ni da kaina naga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma shahadat abinda ta gani da idanunta ta'ayidan lil khabar al awwal dan ta karfafa ma wancan labari da ta bayar na tambayar Al Harith ibn Hisham ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tace la tafassadu naga wahayi ya sauko ga manzon Allah ana tsananin sanyi amma goshin annabi yana zubar da zufa wa huwa qat'ul irqil isalati dami asali in aka ce al fasdu asali shine sakiya idan aka yi sakiya jini ke zuba to sai Aisha ta bada misali da yanda zufa yake fitowa daga goshin manzon Allah shubbiha jabinuhu bil arqil mafsudi mubalaga ta kawo kalmar yatafassadu arqan goshin manzon Allah yana bubbugo zufa wato karka dauka irin zufan da kai kake yi wannan zufan da yake fitowa daga kan manzon Allah ba irin naka bane la yatafassadu tace zufan yana bubbugowa daga goshin manzon Allah kuma gashi ana tsananin sanyi sai shi yasa tace fil yawmi shadidil bardi to sai Ibn Hajar yace dilalatun ala kafarati muanati ta'abi wal karbi wannan shi yake nuna cewar manzon Allah yana samun damuwa yana samun tsanani inda nuzulul wahyi a lokacin da wahyi yake saukowa gare shi lima fihi min mukhalafati al'ada saboda wannan hanyar ta saba ma hanya da aka saba da ita dan adam yake samun labari wata hanya ce daban wanda dan adam bai saba da ita ba wa huwa kasratul arq fi shiddatil bard fa innahu yush'iru bi wujudi amrin tari'in za'idin ala tiba'il bashariyya wani abu ne wanda ya saba ma dabi'a ta dan adam don haka in banda annabi babu wanda ya san hakikanin yanda hanyar wahayin nan take saukowa gare shi in ba dan ya muna bayani ba za mu gane ba amma kamar yanda ya fadan sai Aisha ta ce to ni ma fa ga abin da na gani babu shakka yanda manzon Allah ya ce yana samun tsanani naga alama to sai abu na uku idan wahayin ya sauko ana jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana minshari akwai minshari kamar irin na mai bacci shine mutum ya ringa nishi sama sama wanda in ka ji mutum yana irin wannan numfashi zaka dauka bacci yake akwai hadisin ya ala bin umayya Allah ya kara masa yarda wannan yana magana a lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi makka lokacin da manzon Allah ya je makka jaa rajulun ila annabi sai wani mutum ya zo ga annabi yana aljirana manzon Allah yana aljirana
tsakaninta da Makka kilomita 24 ne. Manzo Allah yana aljirana da kenan yanzu duk ya hade da Makka. Alaihi jubba wa alaihi khaluqun, mutum yana sanye da riga kuma ya mulke da turare. To kai da zaka yi umra ko zaka yi aikin haji ai kaga an haranta maka sa turare. Shi wannan mutumin ya mulke tufafinsa da turare wanda ake kira al-khaluq, wanda mutanen da kwaba shi suke. Da ya taho ya samu manzon Allah sai ya ce kaifa ta'muruni an asna'a fi umrati, me zaka min umurni in aikata a wannan umratawa, wato yaya zan yi umran koya min, yake tambayar manzon Allah. Lokacin da mutumin ya faɗi haka, wa unzila ala nabiyyi alwahyu, nan take sai wahayi ya sauko ga manzon Allah. To da sahabbai suka gani fasutira bi saubin, sai aka dauko mayafi aka rufe annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana ya'ala, to shi ya'ala bin umayya wanda ya ruwaito wannan hadisin, dama can ya ce wadittu anni aran nabiyya wa qad nazala alaihi alwahyu, na so a ce na ga annabi wahayi yana sauka gare shi, in ga yaya yake yi. Dama yana fatar ya ga daidai, ya samu daidai irin wannan gaba, ya ga manzon Allah ana saukar masa da wahayi. To gashi wahayi ya sauko ga annabi Muhammad, kuma an rufe shi da mayafi. To sai sayyidina Umar ya kira shi ya ce, ya ka ayasurruka an tanzura ila annabi, zaka ji daɗi idan ka ga annabi, wa kad unzila alaihi alwahyu, ana saukar masa da wahayi. Zai ce zan ji daɗi. Farafa'a Umaru tarafa sawbi, sai sayyidina Umar ya daga gefen mayafin ya ce leƙa. Shine da ya leƙa ya ce fa nazartu ilaihi lahu gatitun, da na kalli manzon Allah sai na ga manzon Allah yana minshari ka sautin na'im, kamar dai da ka san wato sauti na wanda yake bacci. Alladhi yuraddiduhu ma'a nafsihi, numfashi na wanda ke bacci daban ne. Ba za ka ce annabi yana ƙara a numfashin yanda annabi yake numfashin, yanda ka san mutumin da yake bacci. Qala wa ahsibuhu, qala sai ya ce kuma irin numfashin da naji manzon Allah yana yi ka ga titil bakari, kamar numfashi ne wato kamar sauti ne na wato karamar taguwa, kamar sautin karamar taguwa yayi kama da irin sautin da nake ji yana fita daga jikin manzon Allah. Falamma surriya anhu, ana gama wahayin, manzon Allah sai ya ce aina sa'ilu anil umra, ina mai tambaya game da umra, yace gani. Sai manzon Allah ya ce igsil anka asara sufra, wannan turare da ka mulka a jikinka ka je ka goge shi, ka wanke shi gaba daya. Wakhla anka jubbataka, kuma wannan rigar da ka sa mata turaren ka cire ta. Wasna fi umratika ma anta sani'un fi hajjika, ita umra da hajji duk aiki ɗaya ne, ka je ka yi abin da kake a hajji shi zaka yi ga umra. Manzon Allah sai ya bada amsa, kaga annabi bai bada amsa da ka ba, Allah ne ya saukar da wannan amsa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin yana sahihul Bukhari, babu ghaslil khaluqi thalatha marratin min as-siyab, hadisi na 1789. Yana sahihu Muslim, yana babu ma yubahu lil muhrim bi hajjin aw umra, hadisi na 1180. Sai na hudu, a lokacin da wahayi ya sauko ga annabi Muhammad, manzon Allah nauyinsa yana karuwa bayan da aka saba ba. Shi ma wannan ya samu hadisi, ya samu hadisin Zaid bin Sabit bi annahu yasqulu waznuhu jiddan, idan wahayi ya sauko ga annabi Muhammad to nauyin manzon Allah karuwa yake sosai saboda sakon da yazo daga wajen Allah. Zaid bin Sabit yace lokacin da Allah ya saukar da aya ta 95 ta suratul Nisa'i, la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayru ulil darari walmujahiduna fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim, faddala Allahu almujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala alqa'idina daraja wa kullan wa'ada Allahu alhusna wa faddala Allahu almujahidina ala alqa'idina ajran 'azima. Lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, wa fakhidhuhu ala fakhidhi, muna zaune kusa da manzon Allah, cinyar manzon Allah tana kannawa,
da ayat ta sauko fa sakulat alayya sai naji cinyar manzon Allah tayi nauyi hatta khiftu an tarudda fakhidi sai da naji tsoran cinya na za ta fashe saboda nauyin manzon Allah sai da yaji tsoran cewa cinyarsa za ta fashe hadisin yana sahih al-bukhari yana babu ma yuzkaru fil fakhzi hadisi na 2677 to haka nan an samu hadisin Aisha ita ma tace in kana layuha ila rasulillah akan yi wahayi ga manzon Allah wa huwa ala rahilatihi wahayi ya sako gare shi yana kan raƙumi yana kan taguwa fatabribu bi jiraniha wannan taguwar sai ta tsaya ta miƙar da wuyanta saboda nauyin manzon Allah sai ta tsaya ta kasa tafiya saboda nauyin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wannan yana al-musnad kuma yana dalailun nubuwa na al-imam al-bayhaqi yana cewa min sikali ma yuha ilai saboda nauyin wahayi da ake yin sa ga annabi sallallahu alaihi wa sallam nabiyar kana yusibuhu ash-shidda babu shakka kamar da muka karanta a baya tsanani yana samun manzon Allah tsanani yana samun annabi sallallahu alaihi wasallam wannan yana daga siffar wahayi gare shi ne kamar yanda shi da kansa ya faɗa ya ce wa huwa ashaddu alayya wannan tsananin yana daga siffar da ake gane wahayi ya sauko ga manzon Allah domin wannan ya tawo ta labarin Aisha Allah ya kara mata yarda fi hadithil bara'ati min al-ifk a lokacin da aka samu wasu suka yi mata kagen tayi zina Allah ya kara mata yarda a lokacin da labari ya yaɗo a cikin garin Madina mutane suka dinga yaya ta Aisha tayi zina Aisha take ba da labari tace wa ana wallahi hina izin a wannan lokaci na rantse da Allah a'lamu na sani anni bari'atun bani da laifi wallahu mubarri'i bi bara'ati kuma na sani Allah zai wanke min mutunci na Allah zai tabbatar da wannan rashin laifin nawa tace na san ban da laifi kuma na tabbata tunda akwai Allah Allah ba zai bari ba ta sani wato Allah zai wanke al'amarinta to amma tace walakin wallahi ma kuntu azunnu an yanzila fi sha'ani wahayin yutla ni ban yi tsammanin wai za a saukar da wahayi musamman saboda ni ba inji Aisha ban yi tsammani ba wato sahabbai ma sun sani wahayi yana da daraja hanyoyin da annabi ke samun sako daga Allah daban-daban ne wannan hanyar wanda ake saukar da wahayi ga manzon Allah ta hanyar yana jin karan kararrawa wannan ita ce hanya mafi karfi da ake saukar da wahayi ga manzon Allah kuma wannan hanyar tana cikin hanyoyi mafi daraja to Aisha tace kai ban yi tsammanin ta wannan hanyar za a saukar da cewa ban yi laifi ba wai har akar a saukar da ayoyi waɗanda za a yi ta karantawa Allah yana cewa ban yi laifi ba walakin kuntu arjuni tsammani na yanda Allah zai wanke ni an yara rasulullahi fin naumi ru'ya ni a tsammani na idan annabi ya kwanta yana bacci sai Allah ya samar a mafarki ru'ya yubarri'uni Allah biha ta hanyar wannan mafarki Allah ya wanke laifi na ya wanke zargi da ake min qala tace fa wallahi ma rama rasulullahi min majlisihi al'amura sun yi tsanani ranan an hadu ga annabi ga iyayen Aisha ga ita a zaune tace wallahi babu wanda ya tashi daga ɗakin min ahlil baiti ahadun babu wanda ya tashi hatta anzalallahu ala nabiyihi sai ga Allah ya saukar da wahayi ga manzon Allah yana tare da Aisha da iyayenta fa akhadahu ma kana ya'khudhu min al-buraha'i inji Aisha muna kallo sai ga tsanani ya kama manzon Allah irin tsananin da muka san yana kama shi inda al-wahayi a lokacin saukar wahayi hatta annahu kana yatahaddaru minhu mislul jumani min al-araq tace da na duba goshin manzon Allah sai na ga zufan da yake zubowa ya kai girman wato kamar al-lu'lu
shine kamar wato duwatsu da mata ke sawa a wuya, irin manyan duwatsu yanda ka san lu'ulu haka ruwa yake bugowa daga goshin manzon Allah yana zubowa, saboda wannan tsanani na wahayi da ke sauka ga Annabi Muhammad. Aisha ta ce wa huwa fi yawmin shatin min siqalil wahayi, gashi ranan ana tsananin sanyi amma saboda nauyin wahayi, alladhi yanzilu alaihi, wanda ke sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma surriya, muna kallo duk wanda ke daki yana kallon manzon Allah, a lokacin da aka saki Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yabhaku, sai manzon Allah muka ga yana ta dariya. Sako ya zo, fa kana awwala kalimatin takallama biha, maganar farko da ta hito daga bakin manzon Allah, sai Annabi ya ce ma Aisha, abshiri ya Aisha, albishirinki yake Aisha, amma wallahi faqad barra'aki, na rantsa da Allah, Allah da kansa ya barrantar da ke. Wannan riwaya tana sahihu Muslim, tana hadisul ifki, shine hadisi na 2770. To wannan hadisin yana mana ishara da cewar babu shakka manzon Allah yana samun tsanani, tsananin nan sahabbai suna gani, ba wai tsananin Annabi ne yake samun sa a jikin sa shi kadai ba, duk wanda ke kusa da manzon Allah zai ga Annabi yana cikin wahala a lokacin da wannan wahayi yake sauka gare shi. Wannan ya tawo ta bayanin al-Imam Zarkani, yana littafin Sharhul Muwatta mujallal Nabi Shafi na 11. Al-Imam Zarkani yace wa fihi dalalatun ala kaffarati mu'anati ta'abi wal karbi, wannan hadisi na Aisha ya zama dalili wanda ke nuna cewar wahala mai tsanani da damuwa suna samun manzon Allah. Thumma nuzulil wahyi li mukhalafati al-ada, saboda wannan saukar wahayin ya saba ma al'ada ta dan adam. Wa huwa kaffaratul arqi, alamar sa wanda ke nunawa shine zaka ga goshin manzon Allah yana bugar da zufa. Fi shiddatil bardi fayash'uru bi amrin tari'in za'idin ala tiba'il bashariyya, saboda manzon Allah yana wato gamuwa da wani yanayi wanda ya saba ma dabi'a ta dan adam. Kai ne zaka yi magana da mala'ika, kaga abu ne wanda ke ba zai dauki sauki ba, saboda Allah bai yi halittar ka ta dan wannan ba. Amma da yake Allah ya tsara halittar manzon Allah, saboda haka manzon Allah yana iya daukan sakon ba tare da ya halaka ba. Sai na shida, fuskar manzon Allah tana canzawa idan wahayi ya sauko gare shi, wannan ma alama ce ta cewa manzon Allah ya samu tsanani. Akwai hadisin Ubadatu bin Samit, kana nabiyullah, Ubadatu bin Samit yace annabin Allah ya kasance, idza unzila alaihi alwahyu, idan aka saukar masa da wahayi, kuriba lizalika, manzon Allah yana samun damuwa. Wa tarabbada wajhuhu, kuma fuskar manzon Allah takan canza ta yi baki, manzon Allah fuskarsa sai ta canza ta yi baki. Wannan yana riwaya ta Imam Muslim, babu araqin nabi fil bardi wa hina yatihi alwahyu. Al-Imam An-Nawawi yayi bayani cikakke, babu malamin da ya sharhi game da wannan hadisin na Ubada kamar sa. Al-Imam An-Nawawi yace taghayyur al-bayadi ila as-sawadi, fuskar manzon Allah tana fara sai ta koma baka, sannan daga baya ta dawo fara. Sahabbai idan suna kusa da manzon Allah suna ganin haka. Wa innama hasala lahu zalika li idhami mawqi'il wahyi, abinda yasa haka ke faruwa ga manzon Allah saboda nauyin wahayi. Dama Allah ya faɗa ma annabi a suratul muzammil aya ta 5, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, za mu saukar maka da magana mai nauyi. Kaga Allah ya riga ya faɗa wa manzon Allah tun a farkon wahayi, Allah ya gaya ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka yasa in ka dubi hadisin ya Ala bin Umayya at-Tamimi, wanda ke sha'awar ya ga manzon Allah a lokacin da wahayi yake saukar masa, sayyidina Umar ya bude ya leka ya gani hadisin muttafaqun alai. Al-Imam An-Nawawi yace ai abin da ya faru ba laifi bane, ganin manzon Allah da ake rufe manzon Allah, wannan bai nuna ba a san mutane su gan shi ba. Shi da kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana cikin tafiya da mutane, idan wahayin ya sauko gare shi yakan ja baya, sahabbai kuma suna ganewa. Me yasa yake ja baya? Saboda canjin fuskarsa
idan kai baka sani ba sai ka ce ko manzon Allah ya ransa ya baci da kai ne alhali sako ne yake saukowa daga wajen Allah zuwa gare shi to don haka yasa sahabbai suka ma rufe shi na bakwai manzon Allah da kansa yana sunkuyar da kai saboda me wanda yazo cikin hadisin Ubadah bin Sami kana nabiyyu idza unzila alayhi alwahyu nakasa ra'sahu manzon Allah sai sunkuyar da kansa to idan sahabbai suka ga haka ai annabi ya sunkuyar da kansa ne dan ya musu ishara wannan lokaci ne na karban sako daga wajen Allah don haka in ma magana kake ya kamata ka dakata to da sahabbai sun ga haka nakasa ashabuhu ru'usahum su ma sahabbai gabaɗe sai kowa ya sunkuyar da kansa saboda girmama sakon da yake zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan hadisin yana sahihu muslim yana babu araqin nabi sannan akwai hadisin abdullahi bin mas'ud wanda shi ma ya tabbatar da haka abdullahi bin mas'ud yace idza nazala alaihi alwahyu ishtadda zalika alai idan wahayi ya sauko ga manzon Allah al'amari yana tsananta wa arafna zalika fihi abdullahi bin mas'ud yace muna ganewa idan wahayi ya sauko ga annabi sallallahu alaihi wasallam muna ganewa annahu qad unzila alai hadisin yana al-musnad to don haka yasa in ka dubi labarai da ke nuna wahayi yanda yake sauka ga annabi zaka ga waɗannan siffofi da muka kirga guda bakwai duk suna tabbatar da abubuwan da ke faruwa bayan saukar wahayi ga annabi Muhammad wanda shike nuna cewar manzon Allah yana samun tsanani wanda na ƙarshen su shine manzon Allah yana motsa leɓensa amma wannan a farko ne ya zo ta hadisin Abdullahi bin Abbas manzon Allah zai rika motsa leɓensa a lokacin da ake sauka aka karanta mar sai ya ringa sauri yana kokarin ya haddace farkon saukan wahayi shine sai Allah ya ce la tuharrik bihi lisanaka daga lokacin manzon Allah ya daina saboda shi annabi yana yi ne dan maza ya rike abinda aka faɗa mar tunda mala'ika in ya tafi ba dawa zai ba sai Allah ya turo shi saboda kan manzon Allah sai yana maimaitawa yana saurin faɗan abinda mala'ika ke faɗa la tuharrik bihi lisanaka litajala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayanahu wannan da Allah ya saukar da haka ma abdullahi bin abbas yace fa kana rasulullah ba'da zalika idza atahu jibril istama' daga wannan lokaci idan wahayi ya zo ga manzon Allah shiru kawai yake ya saurara saboda Allah ya dauki alƙawarin zai rike haddar wannan sako da aka saukar da shi ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadisin abdullahi bin abbas shi ma mutafakun alai yana farkon sahihul bukhari shine hadisi na biyar kuma yana sahihu muslim hadisi na 447 Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan abinda muka dace da faɗa daidai kuma Allah ya gafarta mana kuskure subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk